Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Ishaq Yaqub Bola, mazaunin nan jihar wato Kano, asalin ɗan wato Borno. Kamar yadda aka ce zan yi magana akan gwagwarmayar rayuwa. Lallai duk wani abin da aka ce ka yi shi a lokaci da yawa, aka ce ka yi shi a lokaci ɗan kaɗan irin wannan, sai dai dole za ka iya barin wasu a baya. To amma za mu ɗan taɓa kaɗan daga ciki. Ni asalin haifaffen ɗan wato Borno ne, kuma sai ya kasance tarihin nawa da nake so in bayar, kamar yadda muka yi magana da ɗan uwa, zan ba da tarihin ne kaɗai akan wato rayuwata ne, gwagwarmayar rayuwata ne a musulunci, ba gwagwarmayar rayuwata a wajen musulunci ba. To a nan ne nake so in ɗan ba da wato kaɗan daga ciki, saboda la'alla ko ya amfanar da ɗan uwa wanda zai kalli wannan abun, musamman wato wanda bai daɗe wato ko da karɓar musulunci ba, ko abokanan da'awa. Shine wannan tabbas zai ɗan ba da fa'ida. To alhamdulillah, ala kulli hal, musulunci tabbas yanda muka yi kokari wajen neman gaskiya, kuma alhamdulillah muka samu gaskiya, wato shine addinin musulunci, wanda ni na yi ta ƙoƙarin samun wasu hujjoji ne game da littattafai na su Ahmad Didat, na su Zakir Naik, na su kuma a Sheikh Bilal Phillips. So na samu hujjoji daga littattafansu, sannan kuma wato still alhamdulillah abokanai sun ɗanyi wato tasiri. Tunda na tashi abokanai na ina mu'amala ne da musulmai, duk da wato mahaifiyata tun can gidansu musulmai ne, ita kaɗai wanda ta aure wanda misali ba musulmi ba, shine abbanmu kenan. So akwai alaka da musulunci sosan gaske. To amma wa'annan littattafan sun bani kwarin gwiwa sosai wajen in fahimci addinin musulunci, kuma alhamdulillah na fahimci gwargwado dai abin da ba a rasa ba. Sai kuma wato lokacin da aka converting into Islam, matsaloli sun faffaru, especially mutanen da baka mu'amala da su, aka ce yau za ka yi mu'amala da su. To wannan gaskiya ya dan walar da ni kwarai da gaske, wajen wato kafin ma a ce su fahimci me kake nufi. Ka baro mutanenka a can, kuma nan ɗin kuma baka same shi a yadda kake so ba don komai ba, saboda mu'amalar ba irin wanda ka saba da shi ba, musamman a ce in ka yi shi a cikin waɗanda ba su da ilimin addinin musulunci. Wani kaji ana maganan tubebbe, wani kaji ana maganan wato sabon musulunta da sauransu. Dole irin waɗannan challenges akwai shi. To amma alhamdulillah ala kulli hal, mu abin da muka tsaya a kai shine tabbatuwa akan gaskiya na addinin musulunci, saboda muna da tarihi wato da kamar irin sahabbai, irin su Sayyidina Umar, irin su Ali bin Abu Talib, irin su Usman, irin su Abu Ubaidatu bin Jarrah, da kuma irin su Dihya da sauran sahabbai manya. Tabbas waɗannan idan ka kalle su gabaki ɗaya, duk waɗannan musulunta suka yi. So babu wanda zai zo ko ya yi magana
wai musulunci nasu ne. Musulunci na wanda ya imani da musulunci shine nashi. Ko babanka misali a ce yau shine mufti gabaki ɗaya, mufti na wato na duniya gabaki ɗaya, amma ba ka da misali ba kai kalmar shahada ba, kai ba musulmi ba ne, ba ka yadda da musulunci ba, kai ba musulmi ba ne. So musulunci ba gadon shi ake ba, musulunci tashi ake a yi aiki, ka yi imani da musuluncin tukun, ka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan shi ne wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da shi, ka yarda da annabcinsa ma tukun, ka yarda da annabcinsa akan wannan annabin Allah ne ya aiko shi. Kuma duk da haka ina so in dan jawo hankalin wato yan uwa kristoci, baya yiwa a ce ka yarda kai musulmi ne, dole sai ka yarda annabi Isa annabin Allah ne, sannan kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma annabin Allah ne. Sabanin wasu da suke gani ai in mutum ya musulunta annabi Isa, ai akwai sura masu kutum da guda wanda ake kiran mahaifiyar annabi Isa da wannan suran a cikin wato alkur'ani, suratul Maryam. Wato a nan ne ma idan ka convert za ka tabbatar da an baro abubuwa a cikin Bible sosai, za ka tabbatar da an baro abubuwa a cikin Bible sosai wanda wasu bayanan ma ba su zo a cikin Bible ba, amma kuma sun zo a cikin me? Sun zo a cikin alkur'ani. So mu musulmai, annabi Isa annabi ne sosai wanda muke ganin cewa shi ma yana daga cikin manya-manyan annabawa, kuma muna darajta shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ji a ransa, ya dan ji a ransa misali ba annabi bane ko kuma kaza, to wannan ya kafirta. So mu alhamdulillah lokacin da muka wato musulunta mun samu challenge sosai. Challenge da muka samu shine wannan ya ce tubebbe, wannan ya ce kaza kaza, wannan ya ce kaza, amma alhamdulillah a ce ka tuba ma, har a ce maka ka tuba, ko da an faɗe shi da kalma irin na izgili a ce kai tubebbe ne, alhamdulillah ka tuba kenan ai. To alhamdulillah ka tuba. Kamar yadda na faɗa baya, duk waɗannan sahabban na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk waɗannan sahabbai ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da su, sun yarda da shi, kuma Allah karan kansa yace radiyallahu anhum wa radu'an. Allah da kansa shi ma ya yarda da su, sun yarda da shi. So wannan duk wani wanda zai zo ya ce ai wannan ba musulmi bane da, wannan kaza kaza ne da, kawai mu dinga kyautata lafazinmu, mu zama mutane masu yin da'awa da gaske wajen me jawo hankalin 'yan uwanmu waɗanda me ba musulmai ba shine. Sannan kuma kamar yadda aka yi magana, zan faɗa wasu ci gaba da aka samu game da harkan wato rayuwa. Alhamdulillah ba wajen wani malami na je misali ba, ni alhamdulillah kamar yadda kowa ya sani mu muna girmama harkar masarauta a nan a Gabar. To akwai baban wannan sarkin biyu na yanzu, wanda shi na je na same shi na ce ni yanzu ranka ya daɗe ina sha'awan musulunci, da yake shi ayyukansa dama aiki ne wanda gabaki ɗaya shi harkokinsa dama na musuluncin yake yi. Na je na same shi na ce ga shi ga bukatata, ya ce to mutanen Marama suna da sha'ani mai abin nan sarkakiya sosai, saboda duba da cewa in dai a birnin ma su mutane ne wanda ba musulmai ba ne, musulman 'yan kaɗan ne a cikinsu, saboda za ka iya irga gida 1, 2, 3 ka tafi gida 20 in kai sai ka samu, in yayi sosai shine ka samu gida 2 shine wato musulmai. To alhamdulillah da na same shi sai dan ji ya ce to shi ba zai ɗauki nauyin wannan ba, amma shi shawaran da yake bani shine in nemi guri da zai yi karatu. Sai na ce masa ai ni daman tun can da yake lokacin na taɓa zauna a nan Kano da wata antina a nan Dakata, sai na yi ƙoƙar na ce to barin sake dawowa Kano ɗin. Da na dawo Kano muka yi waya da shi, na ce masa ai ga halin da nake ciki, ga halin da nake ciki.
game da harkar yadda na tsinci kaina. Sai ce ba matsala, yanzu ya kake so ka yi kuma? Sai ce ni yanzu karatu nake so. Sai ce to yanzu wani tunani kake da shi next? Sai ce tunani na shine Kaduna zan tafi. Sai ce to alhamdulillah ina zuwa Kaduna akwai Sheikh Ahmad Gumi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa ilimi mai albarka. Shi ya karɓe ni da hannu bibbiyu. Ya akwai wani guri da aka buɗe na karantar da waɗanda suka yi convert, na karantar da su. To alhamdulillah ba alfahari ba, ni ne farkon ɗalibi a gurin nan wanda aka karantar da mu, musamman mun kwashi kusan shekara 1 da wata 6 a gurin nan. Ba ko fita waje ba a yi. Abun da ake nuna mana shine nuna mana ake kawai musulunci tsantsa. A nan Kaduna gurin yake, a nan Kaduna. Lokacin in ban manta ba akwai Alhaji Habib kenan, ɗan dotson tsahe, ɗan dotson tsahe haka sunansa. Shi wato sarki ne, sarkin tsahe kenan, shi sarki ne. To wannan lokacin shi ne yake chairman, kaman chairman na gurin, da kuma sauran malamai na irin su kaman su Malam Haruna, wanda Malam Haruna wani dattijo ne wanda Kasim Bassa yana ban sha'awa, wani fari haka. Yawwa, to akwai wani kuma mutumin Igbo, shi ma an yi gwagwarmaya da shi ma musulunta yayi. To su suka zauna suka bamu iyakan abunda za mu yi wato ibada da shi da kuma harkokin rayuwa. To at the end of the abin nan din kuma har aka bamu certificate. A cikinmu da muka tafi, a cikinmu da muka yi karatun, da yawa sun yi ridda. Kaɗan daga cikinmu kuma alhamdulillah har yanzu ana bugawa. To sai na yi tunani na ce to irin wannan abin da aka bamu a can, me ya kamata yi, me ya kamata ni da zan iya gani kamar cewa na yi wani abu a musulunci. Sai na ce to bari in yi makaranta. Sai na ce to bari in yi makaranta. To sai na yi magana da malamina Dr. Bashir Aliyu Umar. Sai ya ce to wannan abu ne mai kyau, tunani ne mai kyau, wanda in ka yi shi kwarai abu ne mai kyau, ka yi shi, ka yi ƙoƙari ka nemi wato daga taskar Ubangiji Allah ya hore maka sai ka iya yi. Sai na ce to alhamdulillah. Na fara makarantar asalin da 'ya'yana, wato akwai Maryam, akwai Rahama, sai kuma 'ya'yan abokina injiniya Muhammad kenan, shi ma amini na ne, shi ma dan cikin biyu a nan unguwa filin jirgi, shi ma a nan Kano yake injiniya. So da 'ya'yansa shi ma su guda biyu, da Khadija da Rabi'a, su ma muka fara abun dai a shagon gidana. To alhamdulillah da Allah ya samu abun albarka. A yanzu ba alfahari ba, muna da tafiz, muna da islamiyya, sannan kuma muna da boko a gurin, sannan kuma akwai matan aure da suke a gurin. So ɗaliban sun kai wani adadi mai yawa. Muna da malamai akalla sun kai malamai 50 da wani abu a wannan makarantar. So kaga na farko an samar mu mutane abun yi, sannan yaran su ma sun samu wani abu, misali sun yi engaging kansu da harkar karatun addini da kuma western education ɗin karan kansa, su ma nan ma suna yi. So sai na ga kuma matan auren da suke karatun su ma an yi engaging ɗinsu da wani abu na harkar mai na ibada, na su yi karatu su karantar da 'ya'yansu. Wannan abun yana faranta mun sosai, yana faranta mun sosai. Makarantar nan da na buɗe yana daga cikin abubuwan da nake ji a zuciyana, ina jin daɗinsu sosai. Yana daga cikin abubuwan da zan ce wato nasarar rayuwa da na samu sosai a wannan, shi ma nasara ne. Saboda a yanzu a ce kana da alfarman da wani ya zo ya tambaye ka, ko kuma a'a kana da alfarma da za ka ya ɗauka harkar marayu, ko yanzu ka ce mutum kaza kake so kasa a ciki, za ka iya sawa. To wannan ina ganin abu ne wanda akwai ci gaba a ciki, tunda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya jibinci al'amarin maraya za mu kasance makota, hayar nuna ɗan yatsunsa za mu kasance kamar haka a cikin aljanna.
wannan duk wanda ya gano wannan abun, akwai al'amarin maraya, dole ka kula da al'amarin maraya a matsayinka na musulmi mai imani. Na'am, abinda zan jawo hankalin wato 'yan uwa a kai shine duk al'amarin da za ka yi ka sa Allah a ciki, duk abin da za ka yi ka sa Allah a ciki, sannan kuma ka tabbatar da cewa duk wani wanda ya taimake ka a harkar rayuwa kar ka manta da shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yashkurun nasa la yashkurullah, duk wanda ba zai iya gode ma mutane ba zai iya gode wa Allah ba. So wannan dole ne kada ka manta, duk wanda ya taimake ka a rayuwa dukkan kantansa, shi ma ka saka masa, aƙalla ka saka masa ko da addu'a ne. Shine ina janyo hankalin wato 'yan uwa, wato musamman masu butulcewa a harkar rayuwa, kada a dinga manta da baya. In ka kai wani matsayi da alhamdulillah, irin matsayi dai alhamdulillah da mutum yake iya kaiwa, to lalle ka dinga waiwaya baya wajen wato kada ka yi tunanin kawai haka kaga kanka. Akwai wanda suka yi ɗawainiya a cikin rayuwarka, ko daga kan iyayenka, ko daga kan malamanka, ko daga kan mutanen unguwa da suke ce bari ma yaro. Tabbas akwai wanda suka yi tasiri a rayuwanka wajen janyo ka karkai kaza har hankali ya zo maka. Irin wa'annan ba a manta da su, tabbas irin wa'annan ba a manta da su. Shine ina janyo hankalin 'yan uwana akan wannan, kuma alhamdulillah ina kara addu'a mai martaba sarkin Biyu, Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata bayansa, zuri'arsa kuma da ya bari su ma Allah ya masu albarka kwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.